Turƙashi wasu manya-manyan tambayoyi da al'ummomin duniya da ma Afirka ke tabbatar da cewa menene babban dalili da kuma abin da ya sa ƙasar Faransa wato ta nace da dole sai bazoum ya dawo kan karagar mulkin ƙasar Niger. Tun bayan kifar da gwamnatin ta bazoum da za a iya cewa aka dinga shiga takun saka tsakanin ƙasar Niger da kuma ƙungiyar ECOWAS da wato ita ƙasar ta Faransa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora suke zuwa a gare ku cikin sauki. Bidiyon namu a yau zai tattauna ne dangane da wato yadda aka ƙasar Faransa ta dage akan dole wato sai bazoum ya dawo, ma'ana dai sai sojojin da suka kifar da gwamnatin sa wato sun yi marabus na dole sun dawo da wato tsarin farar hula, kuma a farar hulan ma ba wai suna buƙatar wani ne ya zo ya ci gaba da wancan mulki ba, a'a su Muhammad Bazoum din ma'ana shugaban ƙasar ta Niger wato shi dai ƙasar Faransa ke muradin cewa ta ga ya dawo kan kujerarsa. Idan kuka lura dai ECOWAS ta yi irin nata ta yi amma dai ta ga babu nasara ta haƙura. To a yanzu haka dai babban abin da ke faruwa shine wato yadda ita ƙasar Faransa ke ci gaba da matsa ma wato sojojin wato a ƙaimi na cewa dole su sauka kuma bazoum ya dawo. Wannan shine babban dalilin da ya sa mutane da dama suka kasa wato gane fahimtar wato inda ita ƙasar ta Faransa ta dosa. Wasu kuma na ganin cewa wannan abin suna yin sa ne ba wai don kishin ƙasar Niger ba, a'a sai dan wato kawai wata tasu kasuwar buƙatar, ma'ana dai suna yin amfani da shugaba bazoum ne domin cimma wasu muradunsu na ci gaba da mamayar ƙasar Niger. A daidai gabar da kuma za a iya cewa sojojin Niger da suka fahimci wannan, kuma tuni al'ummomin ƙasar su suka fasa goyon baya, wanda ana ganin wannan goyon baya shine ya kawo yanzu inda ake ƙasar ta Niger wato ta fara samun 'yancin kanta. Wannan kuma ba wai iya ƙasar Niger abin ya shafa ba, akwai ƙasashen Afirka da dama da wato sojoji ko kuma a ce ƙasar ta Faransa wato take amfani da ƙarfinta da kuma dabara ta siyasa wajen wato mamaye irin waɗannan ƙasashe da surkullansu na siyasa, ma'ana da dabara ta hanyoyin da suke musu hikima su cusa sojojinsu da jakadojinsu wato domin dai a mamaye ƙasa ta yadda za a ɗora ma wannan ƙasar bashi ba lalle da ta iya yin wani abu ba wanda za ta iya ƙwatar kanta. Wannan kusan shine dai babban dalilin da har yanzu ake tattaunawa a kansa. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin jin wasu daga cikin manufofin ƙasar Faransa akan ƙasashen Afirka.